Idan ana maganar kyawu Khadija ta zo guri, to kuwa rufe littattafai ake a tashi, domin kuwa kyawunta ya fi abin da alkalama za su iya rubutawa. Idan ana maganar wanda ya fi son Khadija aka zo gurina, to kuwa an samu abin da aka zo nema. Kasancewar babu a duniya wanda ya kai ni Muhammad son Khadija idan ba mahaifanta ba. Khadija, sunan da babu wani sunan abin da ya kai shi tarin masoya. Ina son kina na Khadija, ina kaunar ki, ina burin kasancewa tare da ke har ƙarshen rayuwata. Ba na burin a wayi gari na rasa ki, domin kuwa idan na rasa ki, ban san gurin da zan iya samun wacce ta kai ki ba. Nana Khadija, kin girmi kalmar so a gare ni. Zuciyata kaunar ki take yi ba wai san ki ba, domin kuwa soyayya karamar abace idan aka kwatanta ta da kauna. Khadija, babu ranar da bana tunanin ki so adadin bugun zuciya, babu ranar da bana son ganin ki so adadin fitan numfashi, babu ranar da bana addu'an Allah ya bani ke a matsayin uwar 'ya'yana. Idan na same ki Khadija ne kuma zan sake roƙon Allah bayan ya ba mu zaman lafiya. Ina kaunar ki, ina kaunar mai kaunar ki, ina kaunar wanda ya kasance yana kaunar mai kaunar ki. Mutuwa kadai ce za ta iya dakatar da gudanuwar soyayyar ta zuciyata. Ina son ki, ina kaunar ki Khadija, naki, masoyin na har abada. Nake cewa da ke I love you. na gode da saurarawa da kika sai an jima.